Sunana Bashir Sa'ad, CEO na BY Store da ke nan cikin garin Minna ta jihar Niger. Wannan kusan shine kashi na biyu da muke sanarwa. Wado lokacin nan mun yi wa mutane barka da kamun azumi, yanzu kuma ga sallah tana karatowa. Saboda haka akwai waɗanda suke da buƙatan a yi musu abin da ya dace, ma'ana kamar rangwame. Mu kuma gidanta ne, saboda su tare wani lokaci wani baka ganin shi ballantana ka ce mai ga wani abu ko nuna, amma in kai mai sauki ta hanyar abin da zai saya, wasu 'ya'yan su biyu, wasu uku, wasu huɗu, wasu biyar, to kaga dole ne a yi musu abin da yake kowane yaro zai fito bakin gwargwado, musamman ma kayan yara, saboda ba abin da ke gabana yanzu wanda na san yana ɗan ba iyaye kamar wahala irin kamar kayan yara, musamman ma kayan yara da suke tsada in dai babba ne. Saboda haka wannan albishin ne muke musu, mun sauke kuɗin kayan nan, sannan kuma alhamdulillahi kamar yadda kuka gani da idanuwanku ga sunan iyaye ana ta ruwa. Saboda haka muna kiran al'umma maza da mata, gabas da yamma, kudu da arewa, da su kokari su zo su siya ma yaransu kayayyakin sallah, abin da ya kama da takalmi, kamar abaya da jallabiya na yara da dai shauransu. Da duk abin da ka zo nan BY Store, insha Allah, kamar da muka faɗi a wancan karo, akwai bonanza da muke yi, mun sauke kaya muna ba da tukwici ne, yaba kyauta tukwici, kusan haka muke yi. In muka tashi yin alheri ba ma zabe mu ce wa'annan su za mu ba, wa'annan ba za, duka namu ne. Idan masu sari suka zo ana maraba da su, masu sayan daidai suka zo ana maraba da su. Sannan bugu da ƙari za mu ƙara jaddadawa, muna home delivery. Idan ka sai kayanka ka kira mu a waya aka tura maka abin da kake so ya maka, to za a kai maka duk inda kake, ko kana cikin garin Minna, inda kana jihar Niger ko wajen Niger kake, insha Allah za a kai maka kayanka har gida. Wayyo, ai ba yanda za a yi tuya a mace da albasa, ai maza su ne manyan iyayen. To amma kar ka manta, kusan in aka ce maka lokaci yayi irin haka na festival, to za ka ga mazajen ma matan suke turowa, amma su karan kansu maza in ka duba yanzu ga abayoyi nan na maza, ga shaddoji nan da yadika, takalma ma mun dan rage musu, kuma still dai muna nan akan bakanmu. Akwai takalma, akwai agoguna na maza da muka kawo da dai shauransu. Saboda haka su ma iyayenmu maza ba a bar su a baya ba, kamar yadda muke tallata ma mata, to su ma mazan ba a bar su a baya ba, za su iya zuwa su kwashi nasu garabasa. To alhamdulillah, BY Store musamman wannan da ake bangaren textile din nan, tana nan cikin kasuwar Kure da ke nan cikin garin Minna. Idan ka shigo layin masu hijabi, hanyar shiga Gwadabe, daura da masu hijabi, to BY Store na nan. Idan ma kana son a kawo ka ne, in ka shigo tun daga lambar waya nan za ka iya kira, amma in ka zo ka ce BY Store babban, nan ne za ka samu duk abin da kake so hanyar shiga Gwadabe, insha Allah.